uku, siraɗun shida, siraɗin yaɗin siraɗan shida, almustaqima uku, almustaqimi biyu, biyu ta samu kumsa, almustaqimi biyu, almustaqima uku, sadi a gaban kumsa shi kadai, siraɗa ba ta'arifi ita kadai, siraɗa jan raɗa, lahin aya ta fara da sadi ta fara da shi su shida, lazina ita ce 1000, in an hada da lallazina an amta su 8, tu uku ta 5, alaihim rayazin sai fara da aya, gairi dan bakin aya su 2, siraɗan gairin magudubi, gairi yabbin gairu, yaddin gaira, majin afa gaira 4, a gaira 4, li gairi 4, bi gairi, ma'in almagalubi 1, alaihim rayazin, wala kanadin wala kuma yakin addallina su 6, jimlar dalina ba ta arifi biyu an hada 8, kan man dala 14, dala bai taba can me ba.